去练的不开心的气还有吗？我气好我听他三年了气好我听他三年了气好我听他三年了气Mama kesekia kamu regida. Aha, nama regida kamu mau regida. Batal dalam zona apa? Hakani pak. Amakah sang hayang zahir buat aje dah lagi orang macam? Ibu saya kata nanti cuan dia zahir bikin nombor tangan kamu abu dia apa sih pak? Kesekia ni. Tu amma wayan untuk zona rita. Sabo dia kamu ata kufuskan cuduna. Do minna gane idang kamu ata bayane zat gam sudah abin nak kini. Sabo dia kaga zat itu nanti cuan. Abin da ya faru a baya idan aka daga bikin nan za a ga laifinta haka ne eh wanaiwa director magana akan maganar replacement ina da kai to amma ya ce yayi tafiya idan ya dawo zan kai ka office din sai mu zauna gaba ɗaya eh kyau in sai ka zauna sai ni fara ma zan yi gaskiya da na dauka cewa kai sai gaskiya sai na zauna na dan mu gida Na za a samu wannan maƙudan kuɗin da suka rubuta. Ba ku mun yi wa'iza zai kawo inda za a yi. To Allah ne marufan asirin bawarsa. Amin. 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 Amin
sannan kuma yace aiki za a yi mata. To likitan office ya koma ne? Eh, cin yi koma. Ya shiga office yanzu. Okay, to Kabiru je mu gaishe ku. Baraki. To shi ke sai kun shigo. Yau. Amma likita ba za a isa masa suci akan medical bill din nan ba. Wato duk abin da ka gani a cikin wannan report din a kaije yake, komai a kaije yake. Daga lokacin shirye-shiryen zamanta a asibiti zuwa lokacin operation dinta har zuwa ta samu sauki, duk breakdown yana cikin wannan list din. So ne na ganin babu wani abin da za mu iya yi a kai. Sai dai wata alfarma guda ɗaya da zan iya muku, shine za ku iya biyan rabin kuɗin in ya so a hankali, sai a biya sauran kuɗin. To shi kenan dakta, babu wani abu. Yanzu zan baka cek na rabin kuɗin, in ya so daga baya sai ka gaya mana yadda za mu biya cikin ku. Wato ba damuwa, ba a nan ya kamata ka biya, za ka je wajen accountant can ya so sai ka ba shi, ba ka da matsala. Friend, na gode fa. Na rasa irin yadda zan yi in gode mama saboda wannan abu. Friend, din banda abinka, ai ina ganin duk abin da zai yi wa iyalinka kamar kaina na yau. Kar ka damu, wannan ba wani abu bane. Shikin Allah ba zan mushi. To amina.
Habiba. Ni dai abin da nake gani. Da kin hakura an dage bikin nan har zuwa lokacin da kike samu sauki. Ko kuwa? Ai ba sai na je ba take. Ni a gani na idan ma wasu hidimomi kuke so ku yi sai ku dage. Sai ku samu ku yi wanda ba sai amarya ta hallara. Amma in kina nan ni na ganin bikin nan zai fi armashi ni kaina na so a yi bikin nan amarya ta tana gefe na ko kuwa? Haka ne amma ka bi in ka lura ka riga ka yi nisa da shirye-shiryen bikin nan a gani na idan aka ce a daga za ka iya takura. Ba zan takura ba in dan tani ne kake damu. A gaskiya ka haƙura a dage bikin nan saboda ba na son abin da zai je ya dawo kuma ana ganin laifi. Kamar ya fa? Dawo dawo sai bi. To lafiya da mun tana tana bar zari da kan magana da biki. Wai haka Habiba? Haka akai. To Habiba ke mun ban da abinki baki da lafiya za biki. Kin ga abin da nake so dake dan Allah dan annabi ki ga angon ko ba ki gane ba? Ba na hanya umuci da Allah ne ce ma ne ce mu kuma data ya fi shi nan fiki bari muna cikin wani yanayi ina ba mu bari na ba. Ka ga ya mana ne kawai da ta ga ya mana in samu ta mu sai dai ku ya san fitmere na mace na da Habib. Habib. Habiba ta rasu ko? An kai ta makuncinta? Kwantar da hankali. Kwantar da hankali. Tana nan da ranta. Matsala kawai aka samu a gurin operation. Amma mun shawo kan matsala. Dan uwa na haka ne? Haka ne tana dakinta. Alhamdulillah. Sannan alhamdulillah. Amma abokina kana ji da wannan amarya ta kafa. Ba amarya ta bace. Kan wata zai aura. Okay, I'm sorry. Ka amma gaskiya kun sha gobe ba. Anyway, bari mu koma office. Allah ya sauke. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Bari mu je office. Sorry. Yanzu ne sai in ga